Kawudansarki, ya ake a ƙirƙiri ban soyayya? Riba ta sauce kirga. To, Asma'u, Naira 500 Fatima Abubakar ya faɗi, ban samu na je na jajanta mata ba. Ha? To me yasa? Haƙuriya tana da gurbinta. Kawu ya gane? Kawu, a dai bar maganan dai. Asma'u, menene ƙarshen ƙuri ado? A ƙarshen ƙuri ado riga. Haka ne to, idan kuma na haɗa ku faɗa da Kawudansarki fa. In mun faɗa mu sasanta. To, na ji an ce damunan bana ruwa bai taɓa ka ba, ko me yasa? Ga ƙaunar ki ta yi mun rumfa. To, Asma'u, a misali ke makauniya ce, idan na baki kyautar miliyan 10, ya za a yi ki samu wannan kuɗin? Sai da dafa. Kawu, na ji an ce kuna neman yarinya ɗaya da Sani Ahmad wato budurwa ɗaya. Kowa da ta sani. To wace ce taka? Kun ga wadata. Wai haka ne Asma'u? An sharhi ba. Kusan fa ni fa momi Gombe nake so. Kai ma da taka ai wata darta.